Wato a dukkan experience da na samu a shekara 8 da na ina aiki a matsayina na likita mai license, sannan kuma da wanda na samu daga zama da manyan ƙwararrun likitoci, ban taɓa ganin lokacin da tsoratarwa ko kuma takura mara lafiya ko kuma wanda kake so ya kula da lafiyarsa ya haifar da ɗa mai ido ba. Misali a ce, kar ku sake ku sake yin abu kaza ko kuma cin abu kaza ko shan abu kaza ko kuma kawai ku je ku ringa yin abu kaza ba tare da an fahimtar da mutum ba ko kuma an sanar da shi dalilin da yasa aka faɗi haka. Yin haka da yawan lokaci baya sa a samu sakamako mai kyau, sai dai ma ya sa a samu ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da zan faɗa. Na farko akwai mutanen da su babu ruwansu, duk yadda ya kai ga so ka tsorata su ba za su taɓa tsorata ba. Za su ce sai me, kamar misali mutanen da zaka ba su magani kaza akan su ringa sha akan wata cuta sai su ƙi sha, suna jiran duk abin da zai faru ya faru. Irin su za ku ji suna cewa ina amfanin zuwa lahira da lafiya ko kuma ina amfanin mutuwa da hanta mai kyau ko huhu mai kyau da sauransu. Na biyu akwai mutanen da idan ka riga ka tsoratar da su to wannan tsoron zai shiga ransu wanda har zai kai ga damuwa ko fargaba, wanda wannan zai zo ya fi cutar da su daga baya. Misali kamar mai ciwon siga da aka riga aka tsorata shi akan abinciccika kala wanda har zai kasa cin komai. To sai ku ga ciwon sigan bai cutar da shi ba, amma kuma wannan kasa cin abinci ɗin da kuma damuwa da ya sa a rai sai ya zo ya cutar da shi daga baya. Na uku akwai mutanen da in aka tsoratar da su to a farko za su tsorata su bi dokar duk da ake so su bi, amma kuma daga baya sai su juya baya, ko don gajiyawa ko kuma don saboda suna gani kamar an takure su an matse su, don me yasa su za a takura su a ce dole sai sun yi kaza ko kuma sun ƙi yin kaza, ko kuma don wani lokacin gajiyawa ta ɗan adam, wani lokacin abu ɗaya da aka hana ka ka yi ka haƙura, daga wata rana kuma sai ka dawo sai ga iyaka shi wannan abun shi kaɗai kawai kake so ka yi ka ji daɗi. Da yawan lokaci ɗaya daga cikin abubuwa ukun nan ne yake faruwa. A ƙarshe shawara ga ma'aikata na lafiya da kuma waɗanda suke ba mutane shawara akan al'amura na kula da lafiya. Yana da kyau a ringa ilmantar da mutane da kuma fahimtar da su a dukkan yanayi da suke ciki. Misali idan mutum yana fama da wata rashin lafiya ne ko kuma ana jin tsoron kar ya kamu da wata rashin lafiya, yana da kyau a fahimtar da shi rashin lafiyar mecece ita, menene zai kawo ta ko kuma menene ya kawo ta, da abin da zai tunzura ta da kuma abin da zai sa mutum ya samu sauƙi da sauransu. Sannan kuma idan za a sa mutum ya ringa yin wani abun ko kuma za a hana shi yin wani abun ko shan wani abun ko cin wani abun, yana da kyau mutum ya fahimci dalilin da ya sa ake so ya guji wannan abun ko kuma ya ringa yin wannan abun, da kuma matsalar da za ta iya faruwa idan mutum ya yi abin da aka hana shi ko kuma ya ƙi yin abin da ake so ya yi. A ƙarshe dai abin da ake da buƙata shi ne a ba marasa lafiya kulawar da ta dace, sannan su kasance cikin nutsuwa da kwanciyar hankali, sannan sauran mutane yadda za su kula da lafiyarsu sannan kuma su zauna cikin lafiya da annashuwa da kwanciyar hankali.